Cheers.
이런 거나 봐, 괜찮아.
sai waye ne shi Yusuf Desi ba sai dukkan su ba wanda ba sai ba wanda ba sabon da suke ta su ba yanzu duk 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 amma kaga FA din nan I'm good. And you? Okay. That's nice. Honestly, I'm even at work now. I'm holding camera. I'm recording your call. I'm currently on work as we speak. Yes. Gaskiya till evening. Yes. Yes, yes. Only on Sundays I'm not working. Hello? Okay, so no problem. Coach. Hello? Hello, coach. Hello? Ya samu ya dinga kuka ya fitar da shi ya fita ya ci alhamdulillah sai wasu ya gaba
wanda ya ja wai cin wai alwai ba suna zage shi ba wai ya zo yana ramuwa ba su karfe shi da duka gola ko na biyu a ya kwace shi cin wai ya hau ya an fi magana ne an ce wai da suka fito ba reporter din ana magana su wai sai ya ce sai ya ce ma direban wai ya tsaya shi kuma direban shi ma da yake mahaukaci ne sai ya tsaya ce jibans ba aka dinga yi zuwa yawa sai ya tsaya an shi ne ana cewa ya kira ne cewa mena sabu da mutanen ne za a yi su da kwara aka ba su kuma suka ga gurbatattun mutane matsala in kaɗi da ke irin wannan sun kai sun bari sai ku tumi su kudin ga gwamnati na ba su shawara kuna tun daga NLMC ba wai aka rubuto leda wanda aka wannan kuma da drama yake cewa shi bai san me dalili ba daga NLMC aka wani leda wanda ya sun ga close da wannan tikin da kuma leading goal scorer ba wannan isiya ko ana iyu na mai aka shi amma ba kowa ba ba ka da yankun da kake so ku tuje zo ku kira bai lokacin da baba yaro ya sa mu lokacin da baba yaro ya sa mu kira ku lo zo anan saboda yana ne Mountain Bus da team yayi wannan season din bus a kai kai girma na rai ki yaro ka tsufa kun kan lura titi din su ci ba mutane razu ki da yaro experienced players in Basdeo. I'm happy. Pillars in Senado. I'm going to get the money. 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 I'm ya buga musu caca ba yansu cikuwar masu kuma da shi ne aka yi wannan protest din aka ba shi kudi ya fada komi da kudi aka ba Rivers suna su da rasgo continent sai an kalla biliyan ɗaya kuma ya fi lalace amma duba wannan dependent nan na Pilas ɗin wanda dan Bansuran ne suka dinka zagi wannan kuma atakan da suka saki shi ne ci sai ne wannan wagwa wagwa din a shi ma wannan coach na sai da matsala wannan cikin in baya san ka ko ba ka ba shi ya dinga ba da kai ni mai coach ne coach ka manta ki shi yake kurun coach ka manta an ci bature ya bani bature mai dariya ka manta wannan ya ka duba bature ya bani dariya sun zo nan za su buga wasan su da Senegal din nan me coach ka ga mutane in ba su bar coach tsohon coach din eh in bani ba shi ne a yi ba ga bishin bankin nan in ba ci ne shi aka fara bai iya komai ba in aka kawo coach ya dinka fashi da su filas kuma jubu wani maturan ba bai san kawai yana zo na yi rubuta da zane shi sai daga bayan zo ce shi bai rubuta ne ba ka shi waye sai a ke tafi shi da mutum shi ne na tabai ya su ta ina za ka yi alba tex ne Gowa gari yayi kalla dare ki afaka lo design idan ku kawo koyi wala tro ku kalla tro ku da gari yayi ko ki ana kai ci wa sana ya mudde arifin shi da ci to ne shiru wala sai ku ga ta gaba ko kuma wala sai ba kaga mu tare ne tare ne jama'a ba wani ma ku tare ne wala ku ya ba wanda ya kira ka kuma maure ga mu wace gari ko wace gari wai da ganin mu wallahi ba mu ga da mata kuma ci wallahi sai mun da aka ci wuri mu di sai ne shi sai mun ne ku ji ba ko wallahi sai ne zaba jarida ke nan ne ku kai da kasin Hussein wala ba iya gani kuma ci ga ku to ba da bashi Leo mi kina mu kuni wala Thank you.
wani ma har ya sha yadda ne ranan nan da mutum ne ka ku aje ka ku sanya mutane ruwa suna sun fito daga ranan da ranan ka ku sanya musu ruwa kuma sun fito su rasa ruwa ke bi da wuri mana ai ka wai bashi wahala ne ai Wani sai stiri kofin da gane ne. Shi ne wallahi ta fara me ma kofin mutum ya sanye. Yanzu ne ba shi ya ci ne. Sannan kuma ya zo na tabin da na. Ya ja shi ne shi ne kuma shi ya ci kuma sai. Shey wetin da yafi na why no play? Ah wannan ya yi. Waiting all you don't become scrap. Sai shi wannan ya yi ya zama ya zama. So you are scrap now. Wallahi. Wani ji ba scrap. Ina na tsage ki ai bana bana guda ya she Lagos next week how much is Lagos next week My name is Peter Adogbejure Mrapo, Senior Advocate of Nigeria. My first recollection of life was what is presently called Dennis Osadebe Road in Benin City GRA. It used to be 3rd Avenue then. We had my Lord Justice Akpovi. Then we had Jerity Mariri, Chief Jerity Mariri. So he had these whites as our neighbors and we didn't know tribe, we didn't know color. We were not living as Urobo, Isoko, Ishekiri, Ijo, Edo, no. We never lived like that. We grew up as boys and girls in an environment. No matter the number of tribes you have in a state or the ethnic nationalities you have in a state, though tribes and tongues may differ, but in brotherhood we must stand to build up our state. And that has always been my focus. That has always been my belief. I believe that a Delta state that belongs to each and every one of us is what we should pursue. Thoughts that are mundane and selfish should not be allowed. We should have a Delta state where there is equity, there is fairness, and everybody has an opportunity to participate in the growth and development of our state. Because we don't have any other state. This is just a state we have. And have a duty to ensure that it's protected and is able to progress and we live lives that are prosperous. Thank you. Excel Modern Integrated School, Kaduna State, Nigeria, with the motto, Let Your Light Shine. It's calling you to register your children for early child education, preschool, creche, up to 1 year old, pre-nursery 1 to 2 years and 2 to 3 years, nursery 1 to 2 years and 4 to 5 years, basic education, lower basic 1 to 3 and 6 to 8 years, middle basic 4 to 6 years and 9 to 12 years, upper basic 7 to 9 years and 12 to 14 years.
Secondary education, SS1 to SS3. SS1, 15 years of age. And SS2, 16 years of age. And SS3, 17 years of age. Address, number 10 Sharana Close, Ungwa Makama by General Hospital, Sabontasha, Kaduna, Nigeria. Telephone 080-3452-624-090-458-83470 and 080-598-83881. Enroll your children today as we provide standard and quality education. Register your child today for a brighter future tomorrow. Man, Honorable Barrister Daniel Omayone Mayuku, the man of the people, the people's choice. Watch out 2023. Black and White is the new black. Introducing Akagate Dew Water. It's refreshing. It's satisfying. It's light and it's pure. It's Akagate Dew Water. Every drop is pure. Akagate Dew Water now available in stores near you. Excel Modern Integrated School, Kaduna State, Nigeria, with the motto, Let Your Light Shine. It's calling you to register your children for early child education, preschool, creche up to 1 year old, pre-nursery 1 to 2 years and 2 to 3 years, nursery 1 to 2 years and 4 to 5 years, basic education, lower basic 1 to 3 and 6 to 8 years, middle basic 4 to 6 years and 9 to 12 years. Upper basic 7 to 9 years and 12 to 14 years. Secondary education SS1 to SS3. SS1, 15 years of age. And SS2, 16 years of age. And SS3, 17 years of age. Address, number 10 Sharana Close, Ungwa Makama by General Hospital, Sabontasha, Kaduna, Nigeria. Telephone 080-3452-624-090-458-83470 and 080-598-83881. Enroll your children today as we provide standard and quality education. Register your child today for a brighter future tomorrow. I'm going to go to the hospital.
Don't come again, but I'm not quite sure. You won't do cut.
Thank you.
Hello.
Ai, mas se você quer dar uma olhada, não é que eu vou dar uma olhada. Não é que eu vou dar uma olhada. Não é que eu vou dar uma olhada.
Afriyanin kwallon a jikin ka
Da kuma da gobe sunan ne ba, kwanne da fi abin nan.
I'm going to go more forward.
Last card, last card. Check. That's what the reference is. No, only this one. Check off. I don't buy before. Continue to buy. Thank you. I say you know now. Thank you very much. Last card, check. I'll check it. I got my car. I'm going to go to the next one.
Congratulations. Thank you. Okay. The weather condition is harsh. Will it be the what contributed in the tight tight game? The weather really contributed because the weather is too harsh. Okay, well, we noticed your team lost a lot of chances. So how would you avoid making those mistakes in previous game? We will go back to the drawing board. We will go back to our team. We will go and correct all the mistakes that we make during the match. Okay, how does it feel to win the game at this stage? We feel happy because no matter how you win your match, even though it's penalty or what, we will be happy. Congratulations once again. Thank you. See you at the next stage of the competition.